Madina akwai daɗin da ya wuce kwatance na. Abin nema ya samu hata da mai bacci, Allah ya yi nufin je ga maganin kunci. Mai girman darajar da arzikinsa dumunci, annabi mun gode ya sake bamu muyi ta ci. Zanje na Madina, so ku ji labari da zana ba ku mai daɗi. zanje na Madina, buɗe kunnen ku lamarin akwai faɗi. zanje na Madina, Nabi ya yi kira shi yasa nake kauɗi. zanje na Madina, Yadda abin ya kasanta a Kaduna na ji daɗi. Ban yi zato ba muna zaune ni da Maulana, yana ban labari yadda zan zama wata rana. Sai na gano tawagar shayi rai masoyana, sai suka zo suka gaisa da su da Maulana. Bayan sun gaisa yayos ya ce mu samu guri, zanje na Madina, akwai taron da muke a gidanmu kai sauri. zanje na Madina, Mun san akwai gajiya don Allah abba ai haƙuri. zanje na Madina, Na ce masa ba matsala mu je amma in zo da wuri. Muna sauka suka min abin da ban tunani ba, suka bani abin da nake ta san zuwan shi bai zo ba. Suka ce min za ka ziyarar annabu ba wai ba, sai murna ya karaɗe wajen ina tuba. zanje na Madina, A sanda suka yi kyautar na jinjina wa Maulana, zanje na Madina, Fatima dafa'i ne a zahiri da gaibina. zanje na Madina, A ranar shi ya faɗan ya ga Madina a jikina. zanje na Madina, A ranar alkawari ya cika na Maulana. Gidan mai aufaku su suka yi wanga alfarma, masoya annabi ne da zuciya suke hidima. Su ne suka yi silar na je Madina mai girma, har muka tashi a gun majalisin suna hidima. Bayan mun koma gida na kama kokwanto, zanje na Madina, yaushe zan ji kiran da za ce da ni na fito. zanje na Madina, Mun san du tafiyar farko tana da kokwanto, zanje na Madina, wasa mu ai sai aka ce alhaji abba yau ka fito. Jikina na ta bari na je na ɗauki kayana, sannan na sallama da yan gida da matana. Tiket ɗina ta Kano za mu tashi ga suna. A ranar na yi misin fly sabida na yi rana, zanje na Madina, har na je ni airport tashin mu bai yiwu ba. zanje na Madina, Ina waje jirgin namu ya tashi ban shiga ba. zanje na Madina, Ga ci ga rashi ban zo a lokaci na ba.